tsohon banza kama da mure mummuna mai bakar fuska kukaratan kai nema da kare in ya bullo umar duka to mulkin da yau ya kare koma daura ka sha kuna murna domin wahalar ta kare da baya muna kuka gero da wado ya kare mai sha kuna dade da wuya domin jure a kwarar kwaskar ya ta kare mun kaura na daura sai murna shekara bakwai min shaukar dusa amma har yau ba labari mun canza iri za mu yi shuka yau dai ga babban labari shekara ɗaya ce kwalle ta rage tsohon daura ba labari ko mugu mai mugun hali Najeriya yau sai ta zauna kura a gida malin zabi kowa ya bare mata baba in kai nazari in ka auna tsohon mu na daura ya saba yana cewa sai ya kara ƙarya ne kyale don tawa APC kai ya ta kare Najeriya kowa na murna kirle kiɗan hauka tsohon daura sai ka taka tsohon banza in kun duba koge mu ba shi kuɗin iska dan su da buri ma ya fi ka mulkin ka yau domin ko ka haya tsohon banza mun gane ka asirin ka sai mun tona haya yake waka dan ne ba na wani tsoron ka ni Allah shi ne gata na kuma kai ba shi ne gatar ka na yau nazari dan na auna duk haƙi na dan ka